Jama'a na ce an zo gurin fa, an zo gaɓar. Wato rahotanni sun bayyana cewa Saudi Arabia, Pakistan, Turkey, Defense Alliance da suke ƙoƙarin haɗawa ko kuma suka haɗa sun aika saƙon gayyata zuwa ga ƙasar Iran ta ƙarƙashin ƙasa. Wato suna buƙatar ƙasar Iran ta shigo cikin wannan military alliance ɗin. Wannan labarin yau ta fashe ta fara karaɗe kafafen sada zumunta, wanda wannan labari na san ya matuƙar girgiza al'umma musamman ƙasar Yahudu da ƙasar Amurka, wanda dama na ɗan ga wani raɗe-raɗi na ƙasar Iran ta bayyana irin makamanciyar wannan maganar, cewa wata ƙasa ko kuma a ce wasu ƙasashe sun buƙaci su yi kwatankwacin abu makamancin haka military alliance da su. Kwatsam ba zato ba tsammani sai ga wannan labari ya fashe. Sai ya bayyana cewa wannan magana ce take ƙoƙarin bayyana kuma ta bayyana a yanzu. Sai dai kawo ya zuwa yanzu babu takamaimai cikakkiyar matsayar ƙasar Iran a kan cewa za ta shiga cikin wannan military alliance ɗin ko ba za ta shiga ba. Sannan su kansu waɗannan ƙasashe guda uku ba su fito sun bayyana ƙarara cewa sun aika saƙon gayyatar ƙasar Iran zuwa cikin wannan military alliance ɗin nasu ba. Ni na san abu makamancin haka zai faru. Mutane da yawa akwai abubuwa da ba su fahimta ba da suke mamakin a ce za a iya haɗa kai tsakanin Saudi Arabia, Iran, Turkey da Pakistan. Akwai abin da ba ku fahimta ba da yawa. Wallahi jama'a tura ta fara kaiwa bango, mutanen nan sun fara gane inda aka dosa. Kai tsabar tsoro ne ya hana su yin fito na fito da Amurka, amma da tuntuni bari in gaya muku gaskiya, da tuntuni sun ja ma Amurka layi sun yi fito na fito da ita sun watse. Idan kuka kalli siffar wannan yaƙin, gaba ɗaya yaƙi ne mara riba, yaƙin da ba ruwana ba ni da alaƙa ta kusa ko ta nesa da shi, amma ni nake asara a cikin yaƙin da dukiyata da kuma ƙasata. Irin wannan abin sauran ƙasashen duniya suka kauce mawa, duk ƙasar da aka gayyato sai ta zuƙe ta ce ba za ta shiga ba. To su kuma ƙasashen Larabawan da yake a yankinsu ake faɗan kuma base ɗin da ake amfani da su na ƙasashensu ne, shi ya sa suke girban wannan asarar. Ku duba irin su Spain, an yi yunƙurin juyin duniya da Ingila a yi amfani da iya base ɗinsu da su Italy a yi wannan yaƙi suka ƙi yadda. Saboda sun san menene, suna zaman su ba gaira ba dalili za a je a jefa su rigimar da ba tasu ba ce, kuma ba ma ta Amurkan ba ce, ta ƙasar Yahudu ce, sai suka zuƙe. Su kuma waɗannan ƙasashe saboda ba su da izza da ƙarfi kamar waɗancan ƙasashen da freedom na ‘yancin rayuwa, wallahi ba yadda suka iya haka suka haƙura, suka zira ido, ake amfani da base ɗin ƙasashensu. Iran tana kai musu farmaki kuma tana tare musu hanyar da nan ne tattalin arzikin gaba ɗaya yankin yake fita. Me ya yi zafi? Da su ake faɗan? Ba da su ake faɗan ba, ba su da alaƙa ta kusa ko ta nesa da wannan faɗan. Uwargijiyarsu ce ta shiga cikin wannan yaƙi, take so sai ta taimaki Yahudu da ƙasashen su kuma babu yadda suka iya, dole suke mata biyayya. Kuma yanzu wannan yaƙi ya kunyata ƙasar Amurka, ya nuna ƙasar Amurka duk farfaganda ce ta fatar baki, ƙarfi da izzar cewa za mu kare ku ya gagara, tun da gashi nan sun kasa kare kansu. Kai abubuwa da dama fa sun bayyana ma ƙasashen Larabawan nan, bari in gaya muku gaskiya. Billahi lazi la ilaha illa huwa neman hanyar raba hanya suke da ƙasar Amurka, tsabar tsoro ne da sanin makircin ƙasar Amurka ya sa har yanzu ba su fito na fito da ita ba. Amma wannan gagarumin ƙoƙari da suka yi na yin wannan military alliance ɗaya ne daga cikin abubuwan da yake nuna muku sun fara gajiyawa. Da a ce inuwar ƙasar Amurka ta ishe su, babu buƙatar su fara wannan yunƙurin na ƙoƙarin yin military alliance su kare kansu, a cewa military alliance ɗin nan idan aka farmaki ƙasa ɗaya kamar an farmaki ƙasa ɗaya ne. Ku fahimci wannan abin da kyau. Idan kana da sojan ƙasar Amurka ji kake kana da garkuwar da duk duniya babu kamar ta. To yau ga wannan garkuwar ta zamana rariya ce ba ta da amfani, rariya ce aka je ɗibo ruwa da ita. Haka waɗannan ƙasashe suka fahimta, suka fara karkata alaƙarsu cikin hikima da ‘yan uwansu ‘yan yankinsu da ƙasar Amurka. To ban yi mamakin gayyata ƙasar Iran ba, ni dama na san za a zo wannan gaɓar, kuma abubuwa za su ƙara fashewa, za mu ƙara fahimtar cikakkiyar inda aka dosa da kuma manufarsu. Wanda a rahoton da nake samu an ce ƙasar Iran tana analyzing ɗin wannan military alliance ɗin ne, shin babu wani lauje cikin naɗi a cikinsa? Idan babu wani lauje cikin naɗi a cikinsa, to ƙila a ƙarshe sa iya duba yiwuwar shigansa ko rashin shigansa. To wannan kenan. Sannan game da batun rikicin ƙasar Yahudu da ƙasar Turkey
na riga na kawo muku rahotanni da dama game da wannan rikici, kuma ni duk abin da zan yi nakan kawo hujjoji da dalilai. Abin da ya sa ba na amfani da bidiyo, akwai dokoki na amfani da bidiyoyi irin waɗannan waɗanda manyan gidajen tibuna ne suke wallafa su. Idan kana ɗauka kana amfani da su, restriction zai iya biyo baya. Ɗan shafin da muke kawo muku labarai sai ya zo ya samu matsala. Shi yasa muke haƙura mu kawo muku labarin da fatar baki, amma ga wanda yake buƙata zai iya zuwa ya bincika ya ga gaskiyar abin da muke faɗi. Akwai masu sharhi da fashin baƙi, wasu mas'ala ta aƙida tana shiga cikin zuciyarsu, suna kawo labari na ƙarya, magana ta gaskiya kenan, labari ne na ƙarya. Mun sani wani lokaci kawai muna kau da kai ne, babu amfanin kana ƙalubalantar wani kawai don yana yin wani abu. Tunda dai kai ka san me kake yi, ka ci gaba da tafiya akan tsarin da kake. Su mutane suna da hankali, za su iya gane wannan gaskiya ya faɗi, wannan ƙarya ya faɗi, wannan shine adalci. Amma na lura dole sai na ɗan yi tsokaci a wannan gaɓar, saboda na ga labarin ƙarya ya ɗan fara yin yawa game da mas'alar Turkey da ƙasar Yahudu. Wai suna cewa wai rikicin da yake shirin faruwa tsakanin Turkey da ƙasar Yahudu wai ba rikicin wai gaskiya ba ne. An ga ƙasar Turkey tana ta tura sojoji da kayan yaƙi da jirage da abubuwa da dama cikin ƙasar Syria, wanda na ga wani mai fashin baƙi ko kuma wasu ma suna faɗin cewa wai wannan wai Turkey wai kayan yaƙin da take shigar da su wai za a yi diverting ɗinsu ne a maimaya a kutsa cikin ƙasar Iran, a faɗa ma ƙasar Iran da yaƙi. Na ce wannan irin analysis ne, wannan a ina ka samu wannan labarin? Wannan ai labarin ƙarya ne ai. Wato wai shugaban ƙasar Turkey Tayyip Erdogan munafuki ne, yana cin amanar ƙasashen musulmi da ƙasashen Larabawa, yana so wai a ƙarshe wai bakinsa ɗaya wai da ƙasar Yahudu. Wai suna nan wai ba faɗa suke ba, haɗa kai za su yi mamaya su fi haɗa ma ƙasar Iran. Na ce wannan irin daƙiƙancin labari ne. A ina labari aka samo irin wannan labarin? Nan fa muka zo jama'a bisa adalci muka ce duk mutumin da ka ji yana cewa akwai alaƙa tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Yahudu da Amurka, bai ma san siyasar duniya ba, bai bibiyar labarai kwata-kwata, ɗan son zuciya ne kawai ke zuwa yana shiga cikin irin wannan rikicin taka ba tare da sanin komai ba. Mu muka zo muka ƙaryata wannan maganar saboda adalci, mu yi ma Iran adalci. Wasu saboda tsabar son zuciya cewa suke yi har abada ba yaƙi tsakanin Iran da ƙasar Yahudu, saboda a iya hasashensu da tunaninsu wai da ƙasar Yahudu da Iran da Amurka wai bakinsu ɗaya, suna amfani da junansu ne gurin keta ƙasashen musulmi. Wallahi haka suke faɗi. Kwatsam ba zato ba tsammani sai gashi ƙasar Iran ta yi yaƙi da waɗannan ƙasashen, ƙazamin yaƙin da aka daɗe ba a yi irin shi ba tsakanin wata ƙasa da wata ƙasa. Kaga sai ƙaryata duka tunaninsu da lissafinsu gaba ɗaya aka watsa shi a kwandon shara, aka gano waɗancan mashirmata ne, ba abin da suka sani game da wannan mas'ala, kawai sun zo sun shige ta da kani. To yanzu an ƙara samun wasu irin su sun zo suna cewa wai Turkey wai haɗa bakinsa yake da ƙasar Yahudu, saboda kwata-kwata su ma hamasa irin wacce ta kama waɗancan ta kama zuciyoyinsu. To jama'a bari in faɗa muku gaskiya, idan kana so ka zama cikakken musulmi ko kuma cikakken mutum mai tsarkakakkar zuciya, to kada ka sa ɓangaranci. Wannan ɓangarancin shine makamin da yake rusa musulunci da musulmai. Ka fahimci wannan. Sai ka fahimci wannan, in dai fa gaskiya kake nema da ci gaban al'ummar musulmi da haɗin kan al'ummar musulmin duniya, sai ka zamana kana da adalci a cikin zuciyarka. Kada ka bari son zuciya ya rinƙa rinjayarka. Ka zama mutum mai tsarkakakkar zuciyar da idan ka ji gaskiya ko a bakin waye za ka ce wannan gaskiya ce, haka take, kuma na amince da ita. Amma idan ka ce gaskiya sai daga bakin musulmi za ka karɓe ta, musulmin ma sai ɗan aƙidarka ita ce gaskiya, ko da ƙarya ya faɗi to yanzu kai kana goyon bayan shi saboda abin ya yi kama da abin da yake kare muradin aƙidarka ko ƙasar da kake so ta yi nasara. To wannan kai maha'inci ne, ba ka cikin mutanen da za a iya amfani da su gurin haɗa kan al'umma ko kuma addinin musulunci ya haɗu. To yanzu kamar yadda muka yaƙi masu yin ƙarya suna cewa ai da Yahudawa da Iran da Amurka bakinsu ɗaya, keta ƙasashen musulmi suke, kuma abubuwa da dama suka faru suna ma kan faruwa da suka ƙaryata waɗannan. To yanzu haka aka samu sun zo suna ba da labari wai da Turkey wai da Yahudu wai bakinsa ɗaya, wannan abin da yake shirin faruwa wai ba yaƙi ba ne, wai haɗa kai suke suna sirata wai za su afka ma ƙasar Iran. Dan Allah ka ji wata magana. Ko ina suka samu wannan maganar? Ba sa bibiyan abubuwa keke da keke, suna duba menene ya janyo rikicin, menene ya janyo saɓanin, ba sa dubawa. Akwai abubuwa da dama da suke faruwa a yanzu haka wallahi na ƙarfin iko da kuma gano takamaimai inda ƙasar Yahudu suka dosa, wanda a da suna jin abin a fatar baki ne kamar ba zai yiwu ba. Kai lokacin da aka ce ƙasar Yahudu tana ƙoƙarin mamaye wasu ƙasashe ne a ƙasashen Larabawa, za ta ɓalli wani guri a Syria,
za ta ɓalli wani guri har a cikin ƙasar Saudiya, za ta ɓalli guri a cikin ƙasa kaza. Wani jin labarin ne yake kawai ƙarya ne ba da gaske ba ne. Lokacin da ake ba da labarin ƙasar Yahudu za ta rinƙa bin ƙasashen musulmi ɗaya bayan ɗaya tana rusa su. Daga Iran in ta gama za ta je Turkey, daga Turkey in ta gama za ta je kaza, daga can za ta wani gani yake duk ba gaskiya ba ne, ai hakan ba zai taɓa faruwa ba. To hatta ita kanta ƙasar Turkey da ƙasar Saudi Arabia suna ɗaya daga cikin ƙasashen da suke ganin hakan ba mai yiwuwa ba ne. Amma yanzu ganin abin da ya faru da Iran ƙarara na yadda aka yi taron dangi sai an rusa Iran ƙarara ya sa Turkey ta ankara da cewa lallai fa da gaske next target ita ce. Ita kuma ƙasar Saudi Arabia yadda take kyautata ma ƙasar Amurka, duk duniya babu ƙasar take kyautata ma ƙasar Amurka kamar ƙasar Saudi Arabia. Na gaya muku ƙasar Saudi Arabia ce kaɗai ta taɓa sa abin nan hannun jari, ko kuma in ce ta taɓa sa dukiyarta a cikin ƙasar Amurka na dala tiriliyan 1. Amma yau ƙasar Saudi Arabia ce ta nemi 'yan ƙanƙanuwar buƙata Amurka ta tsaya mata samu wannan buƙatar, aka zaɓi ƙasar Yahudu da ƙasar Saudi Arabia. Ƙasar Yahudu ta taɓa sa tiriliyan 1 na hannun jari a cikin ƙasar Saudi Arabia, a cikin ƙasar Amurka, to ƙasar Saudi Arabia ta saka. Ƙasar Saudi Arabia ta izo tana buƙatar a ba ta dama ta fara enriching ɗin uranium, ta bar shi a 30%, ta fara peaceful nuclear program, ƙasarta ta ci gaba da girma. Wai yau ƙasar Amurka da ta amince, ƙasar Yahudu ta ce ba mu yarda ba, suka ce to mun fasa. Yanzu sharaɗin amincewa ki wannan abu sai kin yarda kin normalizing ɗin relationship tsakaninki da ƙasar Yahudu. Normalizing relationship mun riga mun faɗa muku. Yadda kowa ƙasar Amurka na taimaka ma Yahudu kuma tana ɗaure mata gindi ta ci karanta ba babbaka ta fasa duk ƙasar da ta ga dama. To yanzu ƙasar Saudi Arabia normalizing relationship shine ki ja baki ki shiru, duk abin da zaki ga ana mai yankunki musulmi ko ƙasashen gabas tsakiya baki a ciki. Shine normalizing relationship. Za a buɗe embassy, babu ƙyama, babu ƙin siyan kayansu, babu wani abu na faɗa tsakaninku da su. Cewa ma ba ku yadda a ƙwaci Jerusalem a basu ba, shi ba wannan zunubi ne, sai kun daina wannan maganar, sai kun amince nan gaba kaɗan za a ƙwace wannan ƙasa ma a ba ƙasar Yahudu. Shine normalizing relationship a taƙaice. Shine sai a yadda ku yi wannan ɗan ɓurɓushin ku fara enriching ɗin uranium 30%. To tun daga nan ƙasar Saudi Arabia ta gano cewa Amurka they are not reliable allies. Ba ƙasa bace da wani mutum zai iya miƙa wuya ya yi imani da ita, ya ci gaba da tafiya, saboda na gaya muku in kyautatawa ce take sa su tsaya maka ka zama wani abu a duniya, to duk duniya babu ƙasar take kyautata masa kamar ƙasar Saudi Arabia. To saboda haka wannan abun ya sa suka fara withdrawing, suka fara ganin cewa to mafi a'ala da hanyar tsira ɗaya ce, isu musulmai, isu ƙasashen Larabawa, isu ƙasashen gabas tsakiya su fara ƙoƙarin yin military alliance da za su tsira da mutuncinsu. To jama'a wannan shine dalilin dawowarsu. Idan da sun karkata da gaske, sun saki layi, suna taimakawa ana yaƙar 'yan uwansu, to yanzu sun fara fuskantar next idan suka taimaka aka gama yaƙan 'yan uwan nasu, su ne target na gaba, yanzu sun fara dawowa daga wannan tafiyar. Na zo na kawo muku labari a wannan channel ɗin, na ce muku hankali da ya matuƙar tashi da na ga kamar na samu rahoto daga Ethan Levins, ɗaya daga cikin masu sharhi da fashin baƙi akan siyasar duniya, ƙwararre ne matuƙar gaske, wanda yana cikin barazana ma ta manyan ƙasashen nan na su kama shi ko su mai wani abu. Ya fara kawo wani ɓarɓashin rahoton cewa a makarantu ko kuma a jaridu a wasu abubuwa an fara wasu abubuwa kamar yunƙurin yin normalizing ɗin relationship tsakanin ƙasar Saudi Arabia da ƙasar Yahudu, har ya fara batun maganar ba mu yadda Jerusalem ya bar hannun musulmi bai koma hannun ƙasar Yahudu. An fara cire waɗannan rubuce-rubucen. Har yanzu ban ga wani gidan jarida babba ya wallafa abin ba, ko kuma abin ya fashe ba. Na ce muku zan ci gaba da bibiya, da zarar na ga wani motsi ya tabbata haka ne, zan zo in kawo muku labari. To misali irin wannan abin ya faɗan mana daga ba, mu ce to da gaske Saudi Arabia ta yadda saboda ta yi peaceful nuclear program za ta yi relationship da ƙasar Yahudu kuma ta yadda ta ci gaba da ƙwatar Jerusalem da wasu abubuwa makamanta haka a gabas tsakiya. Hankalin mu ya tashi matuƙa. To sai muka zo kuma muka samu labarin invitation na military allies da suka ma ƙasar Iran. Shi ma labari yanzu dai shi wannan ya riga ya fasu, akwai shi a manyan gidajen jaridu, wanda yake buƙata zai iya zuwa bibiya kamar irin The Times of India, kai da sauran gidajen jaridu ma zai ga wannan labarin da nake kawo muku na batun invited ɗin ƙasar Iran. To saboda haka a batun maganar irin a ce wai Turkey wai ta yi wai tana wai alaƙa da ƙasar wai Yahudu ne, wai suna nan suna haɗa baki. Na ce to wannan labarin a ina ka samu wannan labarin, masu irin wannan abubuwan?
to su ne kwatankwacin irin masu ba sa ƙaunar kan musulmi ya haɗu. Na ce muku irin waɗannan mutanen su ne matsalarmu a duniya. Na gaya muku matsalar haɗin kai ba. Matsalar haɗin kai da kuke ganinta, duk taurin kanka dole sai ka haƙura an aje aƙida, sannan an aje bambanci na addini ma ake yin haɗin kai. Misali ne haɗin kan da nake yawan yi wa mutane magana a kai, ƙasashen Larabawa su yi, na ce muku su haɗa kai tsakankaninsu, wannan military alliance ya kasance duka a tsakankaninsu suka yi shi. Ƙasar Iran sunanta Iran, 'yan Shi'a ne. Ƙasar Saudiyya Ahlus Sunna ne, su je su yi aƙidarsu. Ƙasar Turkey su je su siyasarsu da irin yadda suke son a yi tsarin addini. Ƙasar Oman, ƙasar Bahrain, ƙasar Lebanon, duka waɗannan ƙasashen mun yadda, kai in akwai ƙasar Larabawa ma ta Kiristoci su je su yi Kiristancinsu. Amma yanzu nan yankinmu ne, maƙotan juna ne mu, mafi akasari yarenmu ɗaya. To abin da ya kamata shine za mu yi military alliance, in dai bisa zalunci ne a rusa wata ƙasa ko a rusa siyasar ƙasar ta, ba mu yadda ba. Wannan shine military alliance ɗin da muke kira su haɗa kansu, su fuskanci maƙiyansu na asali masu son kacacala su da fuska ɗaya. Wannan shine maganar military alliance ɗin da muke magana a yi. Su ma waɗancan ƙasashen haka suka yi. Jamusawa ne, Faransawa ne, Ingila yaren Turanci suke yi. Duk waɗannan ƙasashen sama da 30 da 'yan kai ba, suna da bambancin addini, suna da bambancin komai na duniya ba iri ɗaya ba nasu. Amma suka yi military alliance suna tunkarar maƙiyansu da fuska ɗaya. Shi ne suka zauna lafiya. To kai wace irin ƙwaƙwalwa gare ka? Ka ce wai dole sai an ɗauko tarihi na shekaru kaza na yaƙe-yaƙen da aka yi a tsakanin ƙasashen musulmi ko saɓani da ya shiga a ci gaba da yaƙar juna a duniya ta naɗe. Kai wani irin ƙwaƙwalwa gare ka? Ya za a haɗa kai to a haka? Su fi waɗancan ƙasashen, na sha kawo muku misali, na ce maka waɗancan ƙasashen bala'in da ya faru a tsakaninsu bai faru a tsakanin ƙasashen musulmi ba. Ƙasashen musulmi wace ƙasa ce ta jefa ma ƙasar ta nukiliya? Babu. Amma ƙasar Amurka ta jefa nukiliya a ƙasar a Japan. Me ya faru tsakanin ƙasar Yahudu da ƙasar Germany? Kun sani, tarihi ya baya mantawa. Amma yanzu duka waɗannan ƙasashen da kuke gani ya alaƙa take a tsakaninsu. Sun yi normalizing ɗin relationship, suna alaƙa ta harkar tsaro, suna alaƙa ta harkar kasuwanci. Amma yau sai wani mutum ya zo ce maka, ai a tarihi shekara 500, ai Iran ta mana kaza, ai a tarihi 500, shekara 100, Saudiya ta mana kaza. Ba mu ba su har abada sai dai yaƙi, sai gaba mummuna tsakaninmu da su a busa ƙaho. Ko kuma suna kan wata fahimta ta addini da ba irin tamu ba, to maganar mu yarda mai garkuwar tsaro tare da masu irin wannan fahimtar har a busa ƙaho, to sai an kashe ku dukanku. Dai an gama da ku. In dai wannan shi ne tunaninka, wallahi an gama da ku. Haka muka ce idan a Afirka ne, ƙasashen Afirka ai ba duka bane na musulmi ko? Mu da Kiristoci ne, da ma waɗanda ba su da addini ma a bar su duk muna gwamutse. Na ce yanzu misali a ce ƙasashen Afirka su yi kuɗi na bai ɗaya. Duk ƙasar da ka ce za ka kashe kuɗin, wani irin sauƙi za a samu? Su yi military alliance kwatankwacin wanda muke cewa Larabawan su yi. Military alliance ɗinta tun da ba yaƙe-yaƙe ake tsakanin ƙasashe ba, duk wata ƙungiyar ta'addanci da ta ɓulla a tura wannan sojojin ku gani kwana nawa za su yi a raye. Sai mun rasa ƙungiyar 'yan ta'adda cikin ƙasashenmu. Da Allah bai amfane mu ba? Me ya haɗa wannan da addini da aƙida? Zallar fa abin da muke kira a yi kenan, amma malam kawai sai ga wasu irin mutane. Ka rasa ƙwaƙwalansu, ka rasa irin tunaninsu. Su dai sai sun sako munafurci da raba kan al'umma ko ta halin ƙaƙa, da ƙara sanya mummunar ƙiyayya da gabar da ba riba har duniya ta naɗe. Ba za a yi riba ba wallahi. Su haka suke. Kuma yaƙi ba zai ƙare ba. Akwai abin da za a iya sanya mai date na ƙarewa, amma kaga matsalar rabuwar haɗin kai, billahi lazi ba ta da ranar ƙarewa. Yanzu ku ƙaddara yaƙin nan da ake a gabas tsakiya tsakanin ku ga Allah shekara nawa ana yi? Sama da shekara 50 ana abu ɗaya. To shekara 50 masu zuwa, in dai babu haɗin kai, haka za a ci gaba. Haka za a haife ka a yaƙi, ka mutu ana yaƙi a ƙasarku. Wallahi haka za a ci gaba. Saboda maƙocin ƙasa ba zai taimaki maƙocin ƙasa ba, sai dai yaƙi a tsakaninsu. In aka zo a yaƙi wannan ƙasar ya taimaka, in wacce aka zo za a yaƙi wannan ta taimaka. Kuma ku fa yau mafi akasari addinin ku ɗaya ma, mafi akasarin Larabawan nan fa. Kuma waɗanda suke raba kanku su yaƙe ku, su maƙiyanku ne, dukanku ba sa son ku. I wonder, ina mugun mamaki. To malam yanzu haka za ka ga an zo an samu mutum kawai Bahaushe, ɗan yankin mun nan, kamar yadda nake zuwa ɗan yi wannan sharhin da faɗin fahimtata
da ƙoƙarin yin bayanai waɗanda za su ƙara haɗo kan al'umma, kawai shi wani sai ya zo kawai da tsabar son zuciya shi sai ya farraka al'umma. Sai ya saka shubuha da ƙeta a cikin zukatan mutane, wannan ƙiyayyar da muguwar gabar ta ci gaba da tafiya. Ka zo kana ba da labarin wai Turkey wai munafukai ne, wai so suke wai su shigar da wai sojoji Siriya, wai a afka ma ƙasar Iran da yaƙi. Dan Allah ji wata maganar banza da wofi. Ga abin da yake faruwa, Yahudu suna jin tsoron ƙarfin Turkey a cikin ƙasar Siriya. Babban abin da ya haɗa faɗan nan fa, wannan gwamnatin da ta karɓi mulki a hannun Bashar al-Assad, to ita gwamnatin har yanzu ba ta yi stable ba ta zauna da ƙafafuwanta ba, ta ƙarfafa sojojinta ta yadda duk wasu ƙungiyoyin 'yan ta'adda da kanta za ta yaƙe su. Ƙasar Turkey tana cikin ƙasar Siriya har yanzu tana ƙoƙarin yaƙar wasu 'yan ta'adda da suke barazana ga bodar ƙasarta. Ita kuma ƙasar Yahudu tana cikin ƙasar Turkey, tana cikin ƙasar Siriya ne ta ci gaba da destabilizing ɗin ƙasar, kada ƙasar ta kuskura ta dawo da ƙarfinta har ta yi yunƙurin bayan ta gama da 'yan ta'adda ta ce to nan da kuka mamaye a matsayin ƙasar mu ku fita ba ma son ku. Su kuma a mission ɗinsu wannan guri sun yanka kenan har abada. Ka ji shirme. Su Turkey suna ƙoƙarin sai sun ƙarfafi wannan gwamnati ta dawo da ƙarfinta ne a cikin ƙasar. Su kuma ƙasar Yahudu ina ba su yadda ba. Sannan wani gaba na gaba da ba ku sani ba abin da ya faru ta ƙarƙashin ƙasa. Ko kun san cewa ƙasar Iraki a yanzu haka sun ƙulla wata alaƙa da ƙasar Turkey? Akwai wani tsohon pipe da yake shigar da man fetur daga ƙasar Iraki zuwa cikin ƙasar Siriya, wanda wannan pipe ɗin bayan abubuwa sun yi escalated sun dame a Strait of Hormuz, an datse Strait of Hormuz. Mafi akasari ƙasar Yahudu ikon da take ci gaba da so ta samu ta zama ita ce existo na ƙasashen Larabawa. Duk wata ƙasa da ta zama mata matsala na fitar da man fetur ko safarar wasu abubuwa ya zama na za ta yi linkin da ƙasar Yahudu ce uwar gijiyarta, ita ce za ta rinka taimaka muku na fitar da kayayyakin ku zuwa ƙasashen Turawa kuna siyarwa. To yau ƙasar Turkey sai ta fara barazanar ƙwace wannan ikon. Akwai yarjejeniya tsakanin China, Iran, Turkey, ana shigar da mai da kayayyaki da mai daga ta abin nan ta cikin ƙasar Iran ta cikin ƙasar Turkey duka a fitar da su wasu ƙasashe. Kasuwanci yana motsi ta wannan gefen. Yahudu sun san da wannan matsalar. Yanzu ƙasar Siriya, yanzu ƙasar Iraki, ita ma wannan pipeline ɗin an zo an ƙara ƙulla sabuwar yarjejeniya na kusan shekara ɗaya. Za a rinƙa turo mai ta cikin ƙasar Iraki, pipeline ɗin yana biyowa ta cikin ƙasar Turkey, Turkey kuma tana fitar musu da shi ƙasashen duniya. Kaga Turkey ta fara zama irin ikon da ƙasar Yahudu take nema ta samu na zamana cewa yanzu ita ce ubannin ƙasashen Larabawa bayan wannan matsalolin suna ci gaba da faruwa. To wannan ikon yana ci gaba da ɓata ma ƙasar Yahudu rai. Sai ta fara yunƙurin tado da wannan rikice-rikice da abubuwa makamantan haka. Ita kuma ƙasar Turkey ai ta san me take yi. Faɗa fa tsakanin ƙasar Turkey da ƙasar Yahudu ba zai yi ba. Ƙasar Turkey ta fi ƙarfin ƙasar Yahudu nesa ba kusa ba. Ka je kai searching ɗin military capability na ƙasar Turkey ka gani. Turkey fa har aircraft carrier tana da shi. Mutane da yawa suna underestimating ɗin Turkey. A zallar irin makamai manya da duniya take gani a ido, ta ma fi ƙasar Iran. Ta fi ƙarfin ƙasar Iran a irin manyan jiragen yaƙi da kayan yaƙi. To Turkey ta fi ƙarfin ƙasar Yahudu nesa, one in one faɗa billahi lazi sun fi ƙarfinsu. To amma bambancin ƙasar Turkey da ƙasar Iran shi ne, yadda ƙasar Iran take da jajircewa ta yi resisting, ba lallai bane ita ƙasar Turkey ta iya wannan resisting ɗin. Idan misali a ce Amurka ta shigan ma Turkey a yi faɗa, ta shigan ma Yahudu a yi faɗan, za su iya tarwatsa ƙasar Turkey. Saboda ƙasar Turkey ba lallai bane ta iya withstanding ɗin wannan pressure ɗin da su Iran suka iya withstanding. Saboda su ƙasar Iran tun asali gaba ce ta a mutu ko a yare tsakaninsu da ƙasar Iran da ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu. Kuma tanadinsu na duniya shirin yadda za su yi dama su tarwatsa waɗannan ƙasashe suke a faɗin duniya. Saboda haka manufar da bambancin yana da a fili yake. Shi yasa kuka ga duk irin masifa da bala'in da Amurka da Yahudu suka gayyato akan ƙasar Iran su yi nasara suka kasa yin nasara. Amma ni a ganina ba lallai bane Turkey ta iya jure azabar da Amurka da Yahudu suka yi ma ƙasar Iran ta yi nasara. Amma in yakin za a yi one in one, Turkey ai ta fi ƙarfin ƙasar Yahudu. Kowa ya sani, ka je ka bincika ka gani. Saboda haka masu kawo irin waɗannan labaran ɗaya ne daga cikin waɗanda suke wargaza hanyoyin da za a bi a haɗa kai a tunkari ƙalubale da matsala da al'ummar musulmi suke fama da ita. Wacce rashin haɗin kan nan wallahi rashin nasara ce ta har abada, ina gaya muku gaskiya. Wallahi rashin nasara ce ta har abada. Mu fatan mu ƙasashen nan in ma akwai saɓani a tsakankaninsu, watsar da saɓanin nan.
ku zo ku haɗa kai ku tunkari matsalar ku ta ƙeƙe da ƙeƙe ku yi nasara. Idan ba haka ba ko kuka ci gaba da yaƙar junanku, kuka ci gaba da munafuntar junanku, kuna ma junanku zagon ƙasa, to za ma mu daina jin haushi, sai dai mu ci gaba da kallon ku, muna kallon irin yadda ake ci gaba da tarwatsa ku. Nan gaba idan Allah ya ga dama ya tsarar da wasu daga cikin ƙasashenku da za su karɓi ƙasashen kuma su yi abin da ya dace gurin haɗa kai da tunkarar asalin maƙiyansu na gaskiya. Babu wani mutum a faɗin duniya da bai san wanda yake behind the scenes ɗin duka crisis ɗin da ake fama da shi a duniya ba. Ka sani, na sani. Su kansu ƙasashen Larabawan nan sun sani a faɗin duniya ga waɗanda su ne maƙasudi da musabbabin duka rikice-rikicen da suke ciki. Da za su yi hoɓɓasa su kore su, su fita harkarsu su dawo su haɗa kai irin kwatankwacin ɓarɓashin wanda suka fara yi a yanzu. Matsala fa ta ƙare, ba za ka ƙara jin ta ba. To jama'a wannan shi ne a taƙaice. Na ɗan yi wannan bayani ne bisa abubuwan da na ga suna faruwa. Saboda haka dole mu rinƙa fitowa muna wa mutane bayani domin ku fahimci gaskiya. Jama'a in gaskiya kake nema haɗin kai shi ne mafita tsakanin al'ummar musulmi, tsakanin al'ummar Afirka, tsakanin al'ummar ɓangaren China nan dukansu, tsakanin al'ummar ɓangaren Rasha nan dukansu. Duk yankunan nan da na lissafa muku suna haɗa kai billahi allazi la ilaha illa huwa makirci ya ƙare. To uban wa za ka haɗa yaƙi da yaƙi? Bayan maƙoci da maƙoci sun dawo sun haɗa kai. Faɗa ya ƙare. Kar a yaudare ka fa, mutanen da muke yaƙa su ne suke buɗe baki suna magana. Ai wane munafiki ne, ai wane ɗan shi'a ne, ai wane ahlus sunna ne, ai wane munafuntar Iran yake, duk ƙarya suke yi. Labarinsu wallahi bai da tushe bai da asali. Kai tun da kake ka taɓa gani a jarida an ce maka gashi nan ana conspiracy tsakanin Turkey da Yahudu wai za a kai ma Iran hari? Je ka binciko labarin a faɗin duniya, ko labarin ƙarya ne ka je ka binciko ga inda kwai shi. Su ne kawai suka ƙirƙiro suka faɗi saboda su yi dabatin ɗin hankulan mutane, saboda sun ga ana sauraron mu da Hausa muna kawo labarai da mutane suke amfana da shi. To bari su fara kawo kes mu ba da ƙiyayya a tsakaninmu, mu fara cin karo da junanmu a cikin maganganun da muke isarwa na ƙoƙarin a haɗa kai. Shi ne shirmen da suke ƙoƙarin yi. Amma ni maganar da nake muku ku kun san gaskiya ce. Daga maƙotan nan sun haɗa kai, jama'a za a yi faɗa. Yanzu ba Rasha da Ukraine ba ne ake faɗa, maƙota ne fa. Yanzu suna haɗa kai an faɗa ya ƙare. Su waɗannan da suke bulbula masa makamai zuwa za su bulbula makamai su kashe junansu. Babu. Sai su dawo su yi tsoro. Idan suka waiga ɓangaren Taiwan da China da suke so su haɗa faɗa, sai aka ce wa Taiwan da China babu barazanar yaƙi, sai su yi tsoro. Idan suka koma ƙasar South Korea da North Korea suna so su haɗa faɗa, nan ma suka ga an ɗinke, yaya kenan? Sai su fara zara ido. To yanzu suka dawo gabas tsakiya. Iran da Saudiya ba sa ga maciji, sai suka ga an zo an yi military alliance, subhanallahi, ai matsala ta afko musu. To magana fa mu da muke yi kenan fa. Duk ƙasashen nan da da suke ganin akwai gaba a tsakanin su zo su zare su ce to mun haƙura da faɗan nan ba wani gaba, kawai ai kasuwanci a harkar tsaro. Sai shiga uku su lalace, sai su rasa wanda, to jama'a yaƙi ina za a yaƙi a duniya kenan? Babu, sai mu ɓangaren mu jakuna Afirka. Mu ma na san yanzu wasu ƙasashen sun yi hankali sun fara gane inda aka dosa, yaƙi ma ba zai yiwu ba. Sai kuma irin cikin ƙasarmu Najeriya, arewa kenan. Nan za a iya cin nasara a nan da kake ganin ta an ci nasara. Saboda nan da kake gani in za ka tashi ka faɗi gaskiya ta wata ɗaya, yau kai wata magana da ta ci karo da hankalin wani ko fahimtar wani, to ya sa ka a cikin munafukai. Haka mutanen mu suke. Duk yadda kake ƙoƙarin haɗa kan al'ummar musulmi ko faɗin gaskiya, yau ka faɗi kalma ɗaya reras da ta ci karo da fahimtar wani ko ta saɓa ma shi abin da yake so ya ji ka faɗa, to ya cire ka daga cikin masu gaskiya, sa ka cikin munafukai. Nan arewa ne kawai nake da yaƙinin a faɗin duniya kowane irin haɗin kai za a kawo ba za a yi nasara ba, saboda irin mutanen da Allah ya halicce mu da su a baibai. Haka Allah ya halicce mu a baibai. Ba ma ƙaunar junanmu, ba ma son gaskiya. Gaskiya shine son zuciya. Yanzu shi wani gaskiyar da zaka rinka faɗi ta mai daɗi, aƙidar da yake faɗa da ita ji kullum tsine masa albarka kake kana faɗin laifinsu. Da za ka wayo kan aƙidar shi ka faɗi laifinsa ɗaya, ka zama maƙiyin shi kenan, yau an kaɗa gangan yaƙi tsakaninka da shi. Duk abin da kake faɗi zai ce wannan dama ashe duk munafiki ne, labarin da yake bamu ba gaskiya bane, ko ƙoƙarin abin da yake bayyana mana kaza ne, saboda rana ɗaya fa ka faɗa gaskiya akan aƙidar shi. Haka addini yake. Idan ka zo kana faɗin addinin wasu kurakuran da ke ciki, to opposite da wanda ke opposition zai rinka jin daɗi, wannan ai mutumin kirki ne. To daga nan da ka juyo kan addinin shi kace to bari ka faɗi gaskiya akan addinin shi, to ka fa shiga uku lalace, yau fa yaƙi ya ɓarke. To mu arewa matsalar mu kenan. Shi yasa har duniya ta daɗe ci gaba da haɗin kai ban taɓa ganin inda na saduda ba za a haɗa kai ba kamar arewa. Ku je ku lissafa ku gani. Da ka fito takara za ka nemi wani abu da za ka taimaki al'umma ce ɗan izala ne. Da ka fito takara za ka taimaki al'umma ce ɗan shi'a ne. Da ka fito takara ɗan ƙadiriya ne. Haka fa ake matsala a Najeriya. A arewa ba. Arewa ba haka ba arewa take.
su arnan Najeriya ma su ba ruwansu fasto ne ba fasto ba ne, su dai kawai in dai kai dai za ka yi musu wani abu za ka amfane su za su zaɓe ka. To mu ne kawai makirai masu zagon ƙasa da munafurci da mugun baƙin ciki da hassada. Billahi lazi la ilaha illa huwa duk abin da ka ɗauko kana yi mutum yana waiwaya gane baki da kuɗi ba shi kenan shi baya ciki. Ina ai ba zai taimake ka. Matsalar mu kenan. Wannan shi ne. Jama'a ina da mafarki. Ni na sani mutum bai cika ma mutum mafarkinsa, Allah ne ke cika mai mafarkinsa ko? To ni ina da yaƙini Allah sai ya cika min mafarkina. Bi iznillahi ta'ala. Yunƙuri nake yi sai na samo wata hanya ta ci gaba da nemo hanyar haɗa kan al'ummar musulmi. Ba a mas'ala ta aƙida nake magana ba, mas'ala ta aƙida ba na son na shiga wannan gefen. Idan zan shiga gefen nan ina shiga ba na shiga ba, amma na san ta siffar da nake shiga. Amma misali mas'alar da nake magana yau al'ummar musulmi daga na Najeriya zuwa na Afirka da muke magana da yaren Hausa, tunda da Hausa nake magana. Bi iznillahi ta'ala sai na yi wani sanadiyyar da mummunar ƙiyayya da gaba da take tsakaninmu wallahi cikin kashi 100 bi iznillahi ta'ala sai mun rage kashi 50. Na san ba za mu iya rage ta har abada ba, amma dai sai mun rage kashi 50. Sai mun rage ta kashi 50 sai an dawo an fahimci juna ta ɓangaren da za ka gane cewa zallar ƙiyayya ta kowace irin fuska tsakaninka da ɗan uwanka da yake ikirarin musulunci akwai ta fannin da kuma dole sai ka sassauta an haɗa kai an tafi tare. In aka zo aƙida je kai aƙidarka. Idan aka zo mas'alar da ta shafi yanki ko addini nan kuma ka zo ka bada kariya a kare addinin a kare yankin dan fa a zauna lafiya a tsira. In kai ahli sunna ne kana so ka yaɗa sunna sai ana zaune lafiya za ka iya yaɗa sunna. In kai ɗan izala ne, in kai ɗan shi'a ne, in kai ɗan kaza ne, sai fa ƙasa tana zaune lafiya ko al'umma tana zaune lafiya za ka zo ka ce za ka mutane wa'azi su fahimci irin aƙidar da kake kai. Idan babu zaman lafiya to wannan magana ake ta a surviving a ci abinci kar mu zama 'yan gudun hijira kar mu watse kan mu tarwatse gabaki ɗaya. To ni irin wannan matsalar nake so mu rinka tattauna ta tsakankaninmu da ku kuma mu kai matakin da za mu yi ma juna irin wannan fahimtar. In ma aka koma babin aƙidar za a tattauna ya zama na tattaunawa ba ta zama tattaunawa ta tozartawa wulaƙantawa tsinemawa ba a'a a zo a tattauna ta hanyar kawo hujja ka fahimci me nike nufi me kake nufi. In gaskiya ce ka karɓa shi kenan in baka karɓa ba da zan yi da kai. Yau ko musuluncin kake wa mutum talla ba aƙida ba bayani fa zaka masa da fatar baki. Idan ya yadda ya karɓa shi kenan ya tsira in bai karɓa ba ya za ka yi da shi dama cewa aka sai ka zo ka kai kowa aljanna a duniya wa ya gaya maka. Fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da musulunci ya kuma yaɗa shi ya bar duniya ba wasu suna kafirci. To haka za ka zo ka bar mutane wasu suna musulunci wasu suna aƙida wasu suna kafirci ka bar duniya ba wanda ya isa ya musuluntar da kowa. Kuma kada ka manta dokar da muke da ita a duniya ko a ƙasarka ba ta halatta maka cewa idan ka zo kawai mutum wa'azi ya ƙi bin aƙidarka ba ka tsine mai albarka ko ka rinƙa barazanar kashe shi ba. Ko idan ka zo kawai mutum wa'azi ya bi addinin ka ya ce ba zai bi ba ka ce sai ka tsine mai albarka tunda ba dan addinin ku ba ko sai ka su ma mun makami ka kashe shi kama ka za a ɗaure ka a dokar Yahudawa ta ƙasa. Saboda haka in dai ka gane cewa fa a dokar da kake karkashin ta ma yanzu ba ma ta addini ba ce ko ta wani abu na san ranka a'a doka ce wacce aka ba wa kowa ƴanci ya rayu yadda yake so to daga nan za ma ka fara rage kaifin abin da ke cikin zuciyarka. To wannan shine a takaice. Jama'a muna nan muna ƙoƙari insha Allah. Na fara yunƙuri na muku bayanin cewa ina so zan yi studio wanda zan kafa wannan studio na mai da shi mai ƙarfi na nemi masana da masu shari'a akan siyasar duniya a insha Allahu wanda bi iznillahi ta'ala wannan studio da mun kammala shi za mu gayyaci mutane masu ilimi da sani akan waɗannan abubuwa da mu muke ƙoƙarin yaɗawa a yanzu mu rinƙa shigo da su cikin wannan mas'alar muna tattauna tare da su yadda abin zai ƙara armashi ya ƙara faɗaɗa ta yadda saƙonmu zai isa ƙarfi. Jama'a babu wani abu da za ka isar da shi ko kuma kai ƙoƙarin kafa shi ta hanya mai sauƙi wala dole sai an sa jajircewa sai ka tsaya da ƙafafuwanka kuma sai ka yi aiki tuƙuru. Saboda haka wannan aiki insha Allahu Allah zai rufe asiri kuma Allah zai taimaka. Wasu daga cikinku mun samu saƙonninsu muna musu godiya Allah ya saka da alkhairi kuma har yanzu ƙofa a buɗe take ga duk wanda yake da sha'awa ya tallafa mana insha Allahu ƙofa a buɗe take babu matsala. Jama'a nan zan dakata wassalamu alaikum.